Wayo duniya ni na yi bakar tafiya. Wayo, wayo kai sha'anin duniya. Wayo duniya, wanda ka so shi ne zai saka a rana. Na ɗauyar dagare ta ne damƙawa, na sa ta a zuciya tana haskawa, ta zama wani sashen jiki na kulawa. Ni na zan mallakinta, na zama wawa, ashe ƙarya take diyar sadaka ce. Ta ce da ni babana kanin sanata ne, sannan kanan mahaifinta wai gwamna ne, yayan babanta shugaban ƙasa ne shi, ɗan autan gidansu na wai minista ne. Na yarda gane aure ta sai na turo, za mu je London har Amerika, kun ji ƙarya. Shekara har 5 muna ta waya ba wasa, ga dangi suna ta nuna ni 'yan gasa, har gwalo nake yi ma abokan wasa. Na ta faɗi taku ɗaiɗai ba wasa, ko a abokai ni na zarcewa wasa. Ashe zan ji kunya ba ƙarya ba. Rana ta zo da za mu yi ganawa, na ɗauki bashin riga da wandunan sawa, ga takalmi agogo na yau sanyawa, bashin yayyawa kamar ma na yi fasawa. Na tunanin ina je zan dacewa, na ɗauki hanya a gabana na dokawa, na isa can garin Abuja ban da kowa, sannan ga wayar da ta kashe ta ba amsa. Mai shayi nan ciki na kwana, tsakar dare 'yan sanda na gansu kaina, suka ce wai waye kai na ba su suna na Alin masoyi a garina, nan ku Abuja ne ku za ku bani suna. Na zo neman Amira diyar gwamna, ɗayan ya kalle ni ya mari kafaɗana, ya ce bara wutan sal za ka kwana, za ka yi batu idan ka ji duka da rana. Wayo Allah, wayo wayo rayuwa. Allah ya yi dare gari ya waye, an ce in fito na zo ni ina ta hawaye, BPO da ya kalle ni ina ta hawaye, ya ce ya an kai ne kake ta hawaye. Na kwashe labari kaf na bashi ba maye, ya tausaya min har ma ya ce na ɗan zauna, in ci abinci ga ruwa in sha a cikina, ya ban kuɗin mota dan na je ga dangina, ya bani nambarsa idan na zo na yi kiransa, na kama hanya nan take babatun wasa. Tun daga safe har 8 na dare hanyata, na zo Kano na sauka ina ta jimanta, sai ga kiran wayar ta alambata. Mene shawarar ku 'yan uwa?